Kai ɓarawan titi yiwu haka ka yi haka na ce haka za ka yi karan ɗauke ka ɓata min shiri a ba na bane ni waya na tana can tana wurin wata ma ta abokinsa ce ba na bane ai na da fahimtar zan zo ɗauke shi ai kai ɓarawan bakin titi ɓarawan bakin titi wai kwana biyu na kaje ko tun dan gungun da ya dauke maka jaran nan aka bakala ina kira ko da rubutun lafiya na kama ka rufe ni mana a ba na jin ba ne ba na koyi gani sama ciyawa ma na hawa rango da yatsan nan to shi kenan ya daidaita na dan dauka masa ya Allah ina son sa zan je yi fara baki didi Bashir Sa'idu suke so fa babu sake. Bashir Sa'idu sai dai gobe dan zara Kaduna. Kaduna kawai dai ruwa da za. Ya aka yi mutumi na mai gida. Ci gaba da. Ana kuma ana ɗauka. An karke a yawwa sangaya ba yawwa ai yana ne wala ba sangaya yawwa ai sai yawwa aure za ka yi abba ba su kana ba su kawai ka zo ka samu da lantar ba sun ma san me za su sa shi kenan dawo ba su guda wadda ce kowace ta ɗauka Bashir Sa'idu sai kai gwamnan jihar Kaduna a kan mu Kaduna kawai tenuwa ta zabo. Bashir Sa'idu sai kai gwamnan jihar Kaduna Kaduna kawai tenuwa ta zabo. Sai kai gwamnan jihar Kaduna Bashir Sa'idu jagora mai rukun amana. 2023 a Kaduna kai za mu zaɓa bincika a Kaduna a ba kamar gwani na Bashir Sa'idu jagora ne da ba shi barna. Bashir Sa'idu yabba wani mulku mata Ibrahim waka ni ne ku gane ko farko yan banan
maimaita kafin jin ra'ayin mutane suke bashir sa'idu suke